Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, ina mana fatan alkhairi da sake haɗuwa a wannan darasi mai taken mu so Larabci. Idan ba a manta ba, a darasi da suka gabata mun yi bayanai akan abin da ya shafi dama'ir inda yake zuwa a mudari'i a cikin mun kawo su guda 12 kuma mun ba da misalai daga cikin misalansu. To, bayanin da nake so na mana a wannan darasin zan mana bayani yadda ake cire fa'il, sunan wannan aikata aiki daga cikin fi'ili. A misali, an ce ta'iba ya gaji, to ya za ka yi ka cire sunan wannan ya gajin? Sunan wannan ya gajin sai ka ce ta'ibun shine wannan ya gaji. Daman ƙa'idar Larabci suna in ba alif da lam ana samun shi da matana a ƙarshen shi, sai ka ce ta'ibun at-ta'ibu. Don haka ta'iba ta'ibu, mai gajiya ya gaji, ta'iba ya gaji. Ko ka ce at-ta'ibu, mai gajiya, ta'iba ya gaji. Don haka nadima ya yi nadama, sunan wanne nadama? Sai ka ce nadimu, mai yin nadama. Sai ka ce me annadimu shine mai yin nadama, sunan wanne nadaman ne? Sai ka ce nadiman nadimu, ya yi nadama, waye wanne nadama? Nadiman nadimu, mai nadama ya yi nadama. Fahima ya fahimta, mai fahimta ya fahimta. Sai ka ce me fahimal fahimu, haka ne. Sannan wannan kalma na gaba sai ka ce bakila ya yi rowa, ko sai ka ce bakilal bakilu, mai rowa ya yi rowa. Fariha ya yi farin ciki, to waye mai farin ciki? Sai ka ce farihal farihu, mai farin ciki ya yi farin ciki. Haka kalman kataba, sai ka ce katabal katibu, mai rubutu ya yi rubutu. Shariba ya sha, sai ka ce shariba sharibu, mai sha ya sha. Akala sai ka ce me akalal akilu, mai ci ya ci. Wannan shine abun, yana da sauƙi amma yana buƙatan fahimta sosai, ka nutsu a yayin da kake haɗawa. A dukkan kowane fi'ili da ka sani a Larabci za ka iya tuna sunan wanda aikata aiki. Kamar kalman ƙara'a, ya karanta, sai ka ce mai karatu ya yi karatu. Sai ka ce ƙara'al ƙari'u, mai karatu ya yi karatu. Misali na gaba, in za ka ce shi ya gaji ko kuma shi gajiyayye ne, sai ka ce huwa ta'ibun. Daga ta'iba sai ka ce ta'ibun, ko sai ka ce huwa ta'ibun, shi gajiyayye ne. Nadima shi mai nadama ne ko ya yi nadama, sai ka ce huwa nadimun, shi mai nadama ne. Shi mai fahimta sai ka ce huwa fahimun, shi marwaci ne, sai ka ce huwa bakilun. Wannan fa shine babu wahala a cikin shi, dan ka fahimce shi. Huwa katibun, daga kataba ne, kataba ya yi rubutu, shi mai rubutu ne, sai ka ce huwa katibun. Shi mai karatu ne, sai ka ce huwa alqari'u. Mun gane? Haka in ka zo kana tambaya ina wanne gaji, sai ka ce aina ta'ibu, ina wanne gaji. Ina mai nadama, aina nadimu, ina mai nadama. Ina mai fahimta, sai ka ce ainal fahimu. Ina mai ruwa, sai ka ce ainal bakilu. Ina mai rubutu, sai ka ce me ainal katibu, ina mai karatu, ainal ƙari'u, daga ƙara'a ƙari'u, ƙara'a. Mun gane? Waɗannan su ne tsare-tsaren da ake bi. Larabci yana da sauƙi kamar da muka faɗa a farko, amma yana da wasu ƙa'idodi wanda ana buƙatar kai mai son yin magana da Larabci ka fahimce su. In kun kula, ba na tsawaita wajen kawo muna waɗansu kalmomi masu wahala, don saboda wannan biginin ne, mataki ne na farko. Akwai matakin da idan muka kai za mu kawo manyan vocabularies na Larabci wanda insha Allah mai sauraro da izinin Allah za ka fahimci wasu abubuwa sosai abin da ya shafi Larabci. Daga cikin yanzu mun gane da ake cire suna daga cikin aiki. Ta'iba sai a ce me ta'ibu, wanne ya gaji. Su biyu kuma sai ka ce ta'ibani. Ta'ibu ta'ibani, su biyu kenan. Su da yawa ta'ibuna. Nadima ya yi nadama, nadimu mai nadama. Su biyu fa nadimani, masu nadama guda biyu. Su da yawa nadimuna, masu nadama da yawa. Fahima ya fahimta, fahimu mai fahimta guda ɗaya, fahimani masu fahimta guda biyu, fahimuna masu fahimta da yawa. Bakila marwaci ya yi rowa, bakilu mai rowa, bakilani masu rowa guda biyu, bakiluna masu rowa da yawa. Fariha ya yi farin ciki, farihu mai farin ciki, farihani
masu farin ciki guda biyu, farihuna masu farin ciki da yawa. Qara'a ya karanta, qari'u mai karatu, qari'ani masu karatu guda biyu, qari'una masu karatu da yawa. Waɗannan haka tsari yake tafi. Da zan kawo ma kalmomi 100 ko 1000 a irin wannan tsarin zaka ji suna tafiya. Kuma idan muka yi nisa akwai wasu irin bayanan da zaka ya kamata a ce akwai wasu bayanan da ina ɗan tsallakewa wanda matakin mai karatun nake fahimta. Ina bin karatun bisa matakin ne domin akwai wani karatun da sai ka kai wani mataki za a faɗa ma. Dan haka waɗansu abin da kuka ga ba mu yi bayani a kansu ba insha Allah a gaba za ka ji cikakken bayani. Allah ya taimake mu. Wassalamu alaikum. 'Yan uwa waɗanda in baka samu in baka subscribing na YouTube channel ba, ka yi kokari kai subscribing domin kasancewa tare da mu a sauran darussan mu. Allah ya taimake mu, sai anjima.